idan muka kalli jihar Kano ba giwa ɗaya muke da ita ba, ita kanta giwar akwai uwarta wanda suka ɗauko su suka ɗora su ma sun dada ɗauko wasu suna so za su ɗora. Kano ta girmanta da darajarta ya wuce a ce mutum biyu ne za su rinka juya jihar Kano a matsayi na sanatoci da matsayi na gwamna da matsayi na mataimakin gwamna. Ya kamata a ce al'ummar Kano masu albarka waɗanda suke fitowa suke kada ƙuri'a su ne za su zaɓi wanda suke so su shugabance su a kowane mataki. Wannan dalili ne ya sa idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara, duk kowace ƙaramar hukuma za mu ɗauki kuɗinta mu bata ta sarrafa kuɗinta a mataki na local government. Mun sha faɗa lokaci ba adadi, maganar zaɓe kawai lokaci muke jira. Idan za mu ba da misali, wannan abin da muke yi a yau ɓangare ɗaya ne cikin ɓangarori sama da 1000. Kowace sakta muna da mu'amala da ita mai ƙarfi. Misali ɗauki ɓangaren fansho, mutanen da suke mutuwa saboda haƙƙinsu da aka hana su. Waccan gwamnati da aka yi, waɗannan gidaje da aka gina, ɗaya a hanyar Zaria, ɗaya a hanyar Ɗanbata, ɗaya a wata hanyar da ba mu san sunanta ba, kuɗin 'yan fansho ne aka ɗauka da za a ba su haƙƙinsu, aka je aka gina gidajen nan. Wannan da ya zo ya ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi 44, an dunkule, an zo ana yin gadoji da ba su muke bukata ba. Ana buƙatar gada a lokacin da aka kammala maganar matsalar hanya a cikin gari, a lokacin da masu fansho aka ba su haƙƙinsu, a lokacin da 'yan kwangila aka biya su haƙƙinsu, a lokacin da mutanen karkara aka kai musu takin zamani, a lokacin da aka yi abubuwa na ilimi da lafiya da sauran kayan more rayuwa. Amma mutane sun waye, sun gane, mutane sun waye, sun fahimci inda rayuwa ta sa gaba, an gane cewa ya kamata a ce a bar mutane su abin da suke so. Muna fatan babu wani mutum da zai mafarkin wai ya tunanin ma zai je tribunal ko ya ce ƙuri'a da aka saba daidai ba ce. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka ma kowa da alkhairi, ya ba mu nasara wurin wannan zaɓe, ya ba mu nasara wajen gudanar da mulki bisa adalci da sanin ya kamata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.